Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Dahir Kori and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Tinkwal. Dama da wani da aiko don sani don wani muhimmin amari da za su tattauna. Ƙayyadin ruwa shi kuma ya koya kama wani mutum maliki wani mutum wani da wani da su kira yanzu dai kaga dai na yi maganin abi ba wani ɗan shegiya da isa ya zo ya liƙa fasta a majalisar da muke zama ko kuma a kiɗe gonna ba tare da sani na ba ko ba haka ba ne. Wannan gaskiya yi musamman ma shi isga da kaji haƙobar da suka yi mai ne na san don uwarsa duk inda yake yau aka ce yau carcarfi ya ce je yi liƙa wani abu da zai yi ma. Amma yaran nan mamaki suke bayan da mai halin samu su lissa ka san me ne yi fa da iya cin goron mace mace gurguwa ko da yake wurin sama da a gida ganin nan ko sai an ga Allah ka sigar da zal a Allah
nan baya na bala kutuntuwo na wajen matan nan. Ka san abincinta da dahir koli take, shi yasa nake bala'in zuwa in tura sati ka ana cunkoso ana cin abincin na ana siyan sa Allah. Musamman previous student na aka yi wayo Allah in aka sa time din nan dahir koli. Yanzu dai gidan wannan nan ne gidan Asabe mai yi. A je a karɓo mun tuwon na ba ta kuɗi. Wallahi na san saboda tsabar kuɗi na sai ka ci naka taka. Da dawo ba yi san mun da sabon sai ina jin. Gobe fa na Sai ka kawo kuɗin ka. kawo a tuwo min suwaye wallahi. A to kuɗin da san iya kare ba sai ka san su. Duba maka yanzu ya kamata wannan abin da aka yi fastocin namu da maka liƙa domin al'umma su gani a zo a ce an yaƙi. Yanzu me amfanin wannan? Na ce me amfanin wannan yanzu? Honorable Liya ai hakuri wannan dai ta faru ina mai tabbatar ma duk yaron da wannan abun ko har gidan uwarsa da ubansa ina je na dauko su wallahi na ragargaje shi. Ai ba maganar gidan uwa da uba ba ne, maganar ya kamata ai abin da ya kamata ne. Ya za a yi kamar mu yanzu mu liƙa fasta a ce wani ɗan iska ya zo ya ɗayi kuma ina da kai sarki a gurin nan? Ina da kai wani ya zo ya ɗaye mun fasta kuma kana kallo, to me amfanin kafa ka a gurin kenan? Nan ce fa mazabar da muke so ba. Insha Allah ba ka da matsala wani rabu sai ka ce ai zan dinga kwana a wajen fasta ne. Na tafi bige-bige na mana wani rabu amma ina mai tabbatar ma duk yaron da ya bare fastan nan Allah sai na bi shi a gidansu. Allah sai ya ci uwatar kowaye Allah wani rabu. Amma dai yanzu ka gane wani rabu yanzu dai na yi mai inda akwai wata fasta ka kawo za a manna kawai ta wuce. Fasta ba matsala ba, daga guda ɗaya zuwa miliyan 1 zan iya baka, amma ya za a ƙara fasta shine abin da ya fi damuna. Kai mana abin da ya kamata, wannan mazaɓar da kake gani ba wadda ta shiga raina nake so kama wannan mazaɓar, amma kuma na yadda da kai da za ka yi mun kuma ka tsaya ka neman wasa. Kenan wannan rabul ta wuce insha Allah za a kula sosai. Wani bige-bige me ba za a baka ba inda za ka tsaya kai abin da za ka yi. Duk abin da kake tunani za ka samu a rayuwa anan za ka same shi. Kana wani zancen bige-bige me wani bige-bige in aka ji wannan ma ba sai a yi mana dariya ba kamar ba mu shirya ba. Azumi ne ba na so, kaga muna cikin yin azumi yanzu. Kun kuma ɗore kake so mu daura da baki ɗaya ba ni kaɗai ba ne har da ko kuma. Wato ba matsala za a yi maganin matsalar ta wuce keskulas. Za a gyara wannan matsalar honus. Yadda suka yage mun gemu. Ba wani bari zan toshe shi akwai ai gefen sa ai zan tura a wajen hono. Ya be. Yau mai shi ba. Ka ta sai ga Ka uwa. Wai yanzu daga sai kake nufin da kwano ɗaya ka zo. A to ya za in baka? Ka bani kuɗi ne? Ni fa gayan nan na daɗe da ganowa wallahi hasada kake wa rayuwa da kai fa rayuwar ka bai wani amfani. Allah ka ta da nuna shuru da Allah kai gausha ka bi shaye-shaye ka wallahi ka ba ɗaya haushi kake ba. Dahir kori. Dahir kori. Ani kuri kilarin. Kai? Da ba ce ba? To ai ga kafin ka san dadin sa mun san dadin sa ta mun riga ka ci abu ga haka ne oga. Mana koma. Dahir kori duniya ne. Wayo Allah na. Wani uba ka kamar yadda ya ta bana kai na yanan zuwi gaba ta yanzu ya sauka dan ba. Wai kun tabbatar ɗan kwai ne yage wannan fastocin? To me gida in ba shi ba waye zai yage. Tunda ai shi ne dama yake ta magana cewa wallahi in an manna su ya yage. Kun gaya masa ni na sa a manna fastocin. Wallahi ya san kai ne kuma cewa ko kai ka liƙa faston sai ya yage da kansa kuma ya maka hukunci. La ilaha illallah. Waye ɗan kwai ne yake faɗa shi a tunanin sa ya kai shege kenan. Na rantse da girman Allah ya daina ganin irin illegal din da yake ɗan ƙananan sace-sacen da yake sai na taka mai burki. Wallahi sai na bambance mai tsakanin aya da tsakuwa. Allah sai na ragargaje shi wallahi Allah da kaina ba zai ƙara irin wannan ba. Mai gida ba ya ga kai sanyi ba ne kwana biyu. Ai sanyin da ya ga kai kwana biyu ne mai gida. Shi yasa yake ganin shi ma kamar ya kai. Ya ga kwana biyu baka taɓo ba ne. Wallahi an zo ƙarshe ba zai ƙara yin irin wannan ba wallahi zan ɗau mataki da hannuna wallahi. Allah haka masa zai yi wani abu. Za a yi wani abu zai gane ba shi da wayo don uwarsa wallahi. Wai ya kai sanyi ne gida matan nan za a daga zaba. Kai babolari
ina wacce gajerun wadunan da na baka. Ni wallahi na manta. Ka manta? Gajerun wadunan da nake so in sa shi ne zaka ce mun ka manta? Saboda ka rena mun hankali. Ni ma wannan gayan ne alari. Na ba shi boki da gaga kaba tare na ce je ɗebo ruwan har yanzu bai dawo ba. Shi sa na manta. Shi sa da kai da shi ba ku wasa ba sai na mu ko kawai kai. Kawai yanzu abin da nake ina malam ma yake. Wannan ya tafi wajen bayan ba. Ya tafi kuma mai unguwa. Da kokari ku samu ku sabe mun karanin gajerun wadina mai dogori to ki yi amfani. Gaskiya na lalace wannan shi. Wata dawon ni zai kalla ya ci ba umarci wai gajerun maduna. Gaskiya bolari ya mutu wallahi. Wai ni ne ba kuwa? Waki bai wani na? Allah wallahi, ni ba malam bane wallahi. Karbi ya zan ba wa yaro. Na ransi da Allah. Kai da kata. Allah wa. Menene kuma ya faru ka shigo kake mun hayaniya haka? Ni ba na so in ganka ranka a bace. Kaka. Na'am. Wannan yaron bolari ne wai na ba shi wanki kawai zai mun rashin mutunci. Nan da nan na ɗauko bulala na tafarfasa maka kansa. Allah. Wala haka ban dariya. To ainihin ka burge ni. Idan bai san yadda ake horo ba, gara da ka hora min shi kai mai duka. Wadan Allah zan tambaye ki kaka. Gaya ba. Ni ku na kai adadi anya ba a samun mari inda sabo ma gani nake ai na saba ba a ɗauran mari ya kai so kai ko bai kai 50 ba zai kusa 100 nake yi. Ai ya fi 100. Waye 100? Kuma ka gudo. Inda sabo. Ka saba. Wallahi ka saba ubana. Kananin yanyan an samu mari yaro na ɗau wanki na bashi waye zai wani abun na yasa na ta farfashe maka kansa. Idan bai san yadda ake horo ba dan gobansa yara. To yau ya haɗu da wanda ya bora shi. Ta farfasa maka. Kai mun daidai. Allah wallahi. Kai mun daidai ina. Wai ina wannan ne ina a samu take ne. Kai. Dan yayin ka baka da hankali. Kawar ubanka ce fa. Shi ne direct. Ba wata gargada ba komai kake kiran sunanta haka. Wallahi ka dacin kashe man jiki. To dan kanwa ubana ce haifata ta banda abinki. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba dan kwai. Yanzu ai ya kamata ka na sunanta. An baka ce mata inna ba ka ce mata baba. Kanwar ubanka ce ba. Ai unnaka ce ko babanka ce. Ai kanwar ubanka ai uwarka ce. Kai na me naga kana daukowa aljihunka me a ciki? Kai wani ne ya sa mun sigara a ciki. Sigari? Yi wallahi. Dan kwai. Na'am. Allah dai ubangiji ya sa ba shan sigarin nan ka bi. Ni in sha sigari. An yi mutum ya kunna ta a gabana ma gaba ɗaya na tsane shi. Alhamdulillah. Gwara ma wiwi. Na'am. Na ce gwara misali ta ai kora aljanu take wiwi. Auwa ba. Allah dai mu ta yi sa zato. Dakata. Ina da aljanu. In dai tana kora aljanu. To ko wallahi kaka zan dinka zuwa da ita gidan nan ina kunna miki. Aljanu ba su dinka zama a gidan. Yawwa. Kai. Dan Allah. Zo ka fesa a gidan nan aljanin gidan nan dasa gudu. To dakata ne ba zan yi. Zo ka ba. Zan zo in kunna. Zan zo da ita. Kira mun babanka. A'a. Ai baya nan. Wallahi wai na junga na janci yanzu ko an kira shi ko ina ne ko addu'a za su ko me dai sai a je wani guri dai. Bari je. Dakata. Haba. Ito a cikin gida. Au, ni wallahi ta nake wani abu ne. To shi kenan aje Allah ya kiyaye. A da lafiya Allah ya tsare. Ni hali ba zai daina ba. Gaita ya tafi yin hakika. Sai dai Allah ya shirya mun. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ultimate excellent quality engine oil kin. Alhamdulillah masha Allah. Hatta masu motoci masu kafa hudu kamar irin su Mercedes, Toyota, Cedis
da dai sauransu za su iya amfani da 5 liters. Yawa, Ultimate Engine Oil shine garantin gangariya. Muna gabatar muku da nagartaccen man nan namu mai suna Ultimate Excellent Quality Engine Oil. A ta abokanai na 'yan adaidaita za ku yi amfani da wannan don juyan mashinan ku. Ultimate Engine Oil lita 2 shine zaɓin mu. Ina 'yan uwana mata masu injin markaɗe kuma ba a bar ku a baya ba. Ba fa masu markaɗe ba kadai, har da masu janareto za su yi amfani da wannan mai. Ina ne kamfanin su da zan dinga zuwa adadin. Za ku iya amfani da wannan Ultimate Engine Oil. Ultimate Engine Oil shine mafita garanti. Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Kore and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. A ranka da cewa ne bari in sauri in amsa kiranka tunda Allah ya sa mun gama karatun rana sai kuma na dare idan Allah ubangiji ya kai mu. Wannan gaskiya ne malam Yahuza. Kuma na ji daɗi da gidan malin da kake yi da na kira kuma ka ansa kiran kuma ka zo. Abin da isa ne kiran ka malam Yahuza mu tattauna. Abu ɗaya ne wanne ya dace cewa ba sai ma abin nan ya kai ga hukuma ba. Kai kanka wanne ya zama cewa za ka iya maganin wannan al'amari ne a matsayinka na shehin malami a wannan unguwa mu. To ranka da ina sauraron ka. Babban matsala ce akan yaron gurinka. Me suke kiransa ma? Ni na mace ma sunan da ake kiransa. Ga sunansa na hakika da ka naɗa masa amma sun canja masa. Dan kwai suke kiransa. Dan kwai. Ya kai dade. Dan kwai. Malam Yahuza, kai mutum ne mai mutukai kima a wannan unguwa tamu. Kana karantar da yara karatun Alkur'ani da zuwa hadisai. Ya kamata in kira a gare ka da ya zama cewar ka kula da yaran nan naka. Ranka daɗe, ka san na iya bakin ƙoƙari na kuma zan ci gaba da billahi. Domin wannan umarni da kake mun asali ba umarnin ka bane, umarnin Allah. Sannan kuma saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama akan duk ma'abocin 'ya'ya ya kula da 'ya'yansa wajen ba su tarbiyya. Amma in Allah ya yarda zan yi amfani da wannan kira da kai ma. Zan yi kokari in ci gaba da bawa ɗana tarbiyya domin kasan su mafiya yawan 'ya'yan yanzu ka haife su ne amma baka haifi halin su ba. Tabbas wannan haka yake. Ta yaya aka yi ɗanka ya gare ka? Kaga wannan ita ce ake cewa ana da tun wuta a makera sai a ganta a misala. Insha Allah ranka dade. Zan ci gaba da yi masa magana kamar inda na gaya maka. Kuma zan je kunnansa fiye da yadda nake jin kunnansa a baya. Ranka dade. Akwai wata kuma daban. Do Allah do Annabi ina so a yi masa bayani. Ija kunnan dan wajensa domin yana takurawa yaro na. Kuma yaro na kowa ya san cewa yaran gidana suna cikakkiyar tarbiyya ba fitunanne bane shi. Amma kullum sai ya tsokane shi. Malam Yahuza, ka yi da kunnanka ka kwantar da fitinan nan kafin ta taso. Insha Allah ranka da zan hana wannan fitinas. Ai kaji ranka da yanzu in duniya tana da gaskiya a ce dan kowa ma ya lalace amma banda dan malam Yahuza. Gaskiya ne. Ka gani? Wanda shi domin ɗan kuka shine yake janwo wa uwa jifa. Kaga idan muka duba sai muga albasa ba ta yi halin ruwa ba. Gaskiya. Na ye yari na dan fari. Re dan kutu. Dan kutu fito gaban kayan buguwa. Me haka? Ya za ka fito haka wallahi na sa girgiza kasa za a yi. Na firgita na razana. Kai yanzu saboda tsaba bakin halin naka
ga mutane a zaune kana cin abinci ka ba su ci saboda tsabar ruwa kai gani kake cin abinci a daka. To ya ake ciki dan kuttu ka san kai kogo ne sai da hayaki zuwa ne ka ban kodin ka ban wiwi ka ban kwaya ka ban rizonom ka ban fakalin dukan jin afa a kaina. Wai nan moye baka san makaranta bace ba kamariya yo ba kai ne abokin alƙalla ba kai ne abun ba mai ba mu abubuwan buguwa ba. To za ba ka yau a zo a haɗa mu dan yau wallahi ba zan ji bari ba. Yau dai buguwa ba rita hannun yaro wallahi. Ko kuma ya buguwan ne? Ba shan wiwi? Ya yi wanmu da ya kaga. Na'am? Ka dawo? Ana ba za a baka. Yau wa 2,000 za ka haɗa. Zuba min haɓar zanina. Ai yau abin ina wasa wo. Wallahi. Ga kai na. Bara ɗan kyauta ma guda ɗaya. Zuba za a taya. Yauwa. Dubu mini ai yau ba zan ji bari ba. Kai sama a buguwa duniya ce ku ci kai ka huta. Yau ga. Sa haɓar zanina ko? Yauwa ya yi kyau. Ma dai zan ma wani ko dan gaba idan ka zo nan ka gane? A ka kira ni gefe saboda malam. A'a wallahi ni ban iya yaran ku ba. Ni ba yaran ku da na sani irin na toye-toye yanzu mu je kai ni gun malam mu gaisa. Me zaka da malam? Ko da na kawo masa. A wani irin goro? Wallahi goro dan Allah mu ce. A'a me zaka yi malam? A'a ka kai ni gun malam magana zani. Ta me to? Kai da goro ne fari kal. Kaga. Ai ina da akarin namba ɗinka. To naji. Kai ni gun malam. A jika. Nace ka kai ni gun malam. Dan Allah ka kai ni gaisa ce ta mutunci. Dan Allah ka ta. Kamar yadda ka nema an gano wanda ya sata maka waya. Yawwa mun ka daɗe wane ne kuma ina yake? Sunansa Ɗanƙwai, ana cewa babansa Malam Yahuda. Ɗanƙwai kuma? Kana nufin mahaifinsa malami ne kenan? Kwarai kuwa, babansa malami don yana da almajirai aƙalla za su kai mutum 50, malami ne na tsangaya. Tabdiza, ɗan malam ka ƙi halin malam kenan. Dama gaskiya ana ta kawo mana ƙorafe-ƙorafe saboda ya takura wa 'yan unguwa da sata ta wayar wayarin, kofa waya, wayar aluminium, sata yake yi matuƙa da gaskiya. Ai kuwa da zafi-zafi ake dukan kafi. In dai haka ne kawai mu je mu tawo da shi ko kun kai daɗe. To shi kenan ba da. Kina ina ne? Tufa. Kai me yasa baka da zaman lafiya a cikin gidan? Mai yafa. Kana ɗaga min murya a matsayina na ƙanwar ubanka? To ƙanwar uba ta haifa ta kika yi? Na rufe ka mana tunda ni ƙanwar ubanka. Ai ƙarya kike wallahi. Da Allah ba mu ragowar lissafi da Allah kin ga. Ba zan bayar ba. Awo ne. Wani sanin. Sai ne ya. Na baka zuwa. Ina zuwa. Ruwan rubutun nan ba. Dan da dan sayewa saboda akwai munafukai a cikin gidan wannan tas. Ta tare. A turaren. Jefin ruwan rubutun na rabi tawada rabi ruwa. Na yau in naga almundana Allah sai an biya ni kuɗi na. Da kike wannan ya kamata a dinka ba mutane a daidai mukatai su dinka shigo mutane gida. Na so a ce a waje kika ba shi ka dai kika ba shi. Baka shigowa yawa. Ina zuwa. Wane ne na ga ya shigo cikin gidan da? Rubutun sha ya zo karba. Me karbar rubutu ne haihuwa aka yi? Me haihuwa ce shine aka zo sakamakon mata rubutu. To gaskiya ban amince ba. Ban yadda ba. A ce gardin mutum irin wannan baliki ya shigo cikin gidan matan aure ba tare da izinin mai gida ba, to ni ban amince ba. To yanzu yaya a matsayinka na karatun da ka koya mana ko tofi muka ba mutum ai mun taimake shi. Kanwata ce kai ɗana ban haka ban amince da wani rika shigowa gidan nan ba tare da na sani ya tsaya a ƙofar gida yi izini duk abin da za a yi a ƙofar gida mai daƙi shigowa. Kawai shi ne abin da ya mu. Ke ba matsa. Kenan mai gida sai an jima.
la ilaha illa huwa sharri shaytan. Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.